Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, masha Allah. Yanzu bayan kun gana muku bidiyokin nan kuma gane na taho daji wurin ma'aikata. Kun gane mu ga muna manema zinariya. Baba Cani ya ce wai mu daga ma neman zinariya ya ce mun hisu cin unhaninta don su ko da dai aka hawa su gaji ba. Lalle tabbata ga muna gama aiki. Waɗanda kun kai magani kamar ma'aikata na ne. Duka wanda sun ka yarda waɗanda suke son ɗiyansu su to su koyi aikin zinariya nan bisa Sahara Jado kofa a buɗe take ku tuntuɓo duk mutum abin da yake wuni 500 yake wuni ana aiki tun da sahe in an ka hau sai 11:30 a sabka ƙarhe 3 a hau sai kuma ƙarhe 6 a sabka 500 ake wuni lalle duk lahirin 'yan Nijar waɗanda suke da bukata tun kan dattiza zuwa yara kofa a buɗe take kula ganin guda wannan duka ma'aikata na ne ga sauran can suna ta tada kura watakila kwacin kan kura ga can gado ke nan jan dashi da gari suke suna maido su ba dashi an maido su dashi to ya yi kyau muna gwada muku ne ba don komi ba saboda mutane ku yi niyya ku kama shigan masu cewa Nijar babu aiki a'a jikin ku dai kuke su amma Nijar akwai aiki alhamdulillah mun gode ma Allah aiki wanda akwai Nijar alhamdulillah tunda har ƙasa sai waje ga sunan ga tare da su muke ta yin ayyuka akwai 'yan Libya akwai 'yan Mauritania akwai 'yan Chadi ga sunan dai Nigeria a bar magana ko nan cikin ma'aikata na akwai 'yan Nigeria babu waɗanda babu dan haka a yi ƙoƙari kuna gani ga sunan mazaje ana ta badawa yanzu isansa na ya ƙare an kanar tuntuɓar tokawa kuna gani kuna gani 500 ake wuni in ma mutum na da ƙoƙari in mutum mai zuciya ne ta ƙwarai to insha Allah wa haƙiƙa uku ma zai iya bashi kuma za a gwada mu mutu aiki yadda aka yi ne in kana iya ma ka ka nemi taka kai aikin ko a gani kun gane su a can duka su iska an akwai da abu gashi ba ya bari a yi bidiyon da kyawu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dama ɗazun nan na fara yin bidiyo iska ya hana ni jin daɗi bale in yi ma mutane bayani da kyawu kuma in kwaɗeta ma 'yan uwa 'yan Nijar da wannan aiki na zinariya ma'ana nan ga kawar jado kenan a kawar to ga waɗanda Allah ya sa suna da bukata su koyi ayyukan zinariya ko kuma su taho su nema ma kansu abinda za su ɗebe ma kansu kice cikin wuta to ƙofa a buɗe take muna gaya muku kun san mu Allah bai yo mu da ƙeta ba duk lokacin da mun ga wurin da ake samu to ya zame muna wajibi mu gaya ma 'yan uwanmu cewa ga wurin da ake samu ya rage gare ka ko ka taho ko kuma ka tsaya can kallon ruwa har kwaɗo shi ma ƙafa don haka ga waɗanda ba su sanna ba sunana Ibrahim Abuba yau muna narba 17 ga wata na 6 shekara ta 2026 kamar yadda na gaya muku da sahi kuna gani waɗannan bayan Allah ma'aikata na ne ga wasu can hakance in kunka lura ga wasu can hakance ne duka kaf na wawace mutane na akaice ne wurin da mutane suke kwana ne inda ɗakunansu suke da yake wuri ne na nema a tsira da mutunci ba a damu da wani doguwan kawa ba da wasu abubuwa kawai zamu yana aka daji ne kowa ya yi ya gama kuna gani yanzu kamar wanga wuri da muke ciki mutane su yi ta zauwa wanga wuri sun nemi zinariya kuma sun gusa gaba kuma har yanzu mun zaka kuma wasu ma in sun ka zaka kuma wurin nan sai sun nema kuma sai sun samu kuna gani nan ga jirage ga su can da kuke gani yalla watakila kun gane su hakan ko shina nesa ga can kuna ganin jirgi ne a tsaye me ake ce mishi bil ga can
wance ne duka nan ƙasashen waje ne na Libiyawa ne waɗanda akwai na Libiyawa akwai na 'yan Sudan akwai na 'yan Chadi da sauransu ba sawai ba za ka ganin Nigeria shina da jirgi irin wanga na neman zinariya ba su da yawa mafi yawan su duk da ka ganin su na 'yan ƙasashen waje ne amma kamar irin wannan aikin da muke yi abin da ya shahi waɗannan garbaloli ko kuma abin da ya shahi rijiyoyi duka mafi yawan su mutanenmu suna yi kwanan baya na ga ambassador de la paix yana magana bisa kan masu permikin wuri waɗanda ina ji ko minister da minice ke ba su wannan authorization kin su zaka suna yin ƙoƙarin da duk suke yi suna amsa kuɗi kamar ga ma'aikata ire-ire waɗanda hakan ga duk inda sun iske su cikin daji suna amsa kuɗaɗe gare su da sauransu wanda wannan abun ba daidai ba ne bai kawata a ce ana amsa kuɗi ga ɗan Nijar ba saboda su kan su mutanen yanzu ga yadda kuka gani zahi ya yi yawa wani bi ko ruwa akwai inda za ka samun litar 60 ana iya saida shi a jaka 3 wani wuri har jaka 4 wani wuri har jaka 6 litar 60 kuma mutane dole a sayi abinci yana da tsada da sauransu to kenan in so samu ne gaskiya yana da kyau kamar yadda ambassador de la paix yake bayani akan 'yan zinariya 'yan Niger a ringa ɗan tattausaya ma waɗanda Allah ya sa sun ka shigo cikin dajin domin su bar wuya ta su tsaya su nema ma kansu don su tuha ma kansu asiri saboda gaskiya yanzu a zaman da ake da a ce mu matasa muna ƙasa sai waje to gara duk yadda za a yi a lallaɓe mu ko kuma mu lallaɓi matasa su dawo gida shi ya hiya mana alheri da walaƙaicin da ake nan ga muna ƙasa sai waje magana ta gaskiya Allah ya taimake mu Allah ya ba mu sa'a da rabo har yanzu muna ci gaba da gaya mutane duka waɗanda Allah ya sa suke da neman ƙarin bayani to in Allah idan suka tuntuɓe mu ko saman WhatsApp ko kuma saman TikTok da sauransu duka muna iya ƙarin mu yi musu ƙarin bayani ba wani matsala ba ce wanda ya ga dama zai iya tahowa wanda kuma ya ga dama har yanzu zai iya yin zama ne amma dai in so samu ne dai kowane irin aiki gare ka in dai ba na kanka ne ba kake yi to yana da kyau ka leko cikin ƙasarka domin ka ga arzikin da Allah ya shimfiɗa ma ƙasar taka kuma duk wanda bai san Sahara gaba gaskiya magana ta gaskiya bai san Nijar ba ma bai ma san Nijar ba ma saboda a kasa Nijar kashi 3 kusan Sahara ga yalla ta ɗauke kashi 2 to kenan ko kun ga Nijar kin nan na take Allah ya taimake mu Allah ya ba mu sa'a da rabo